Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Quratic and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi mun zo muku da updates guda biyu manya. Farko dai Web Wallet sun fitar da allocation, muna iya zuwa mu duba. In kaga ineligible ka dan tsaya tukunna ba mu sani ba ko akwai gyara da suke. Sannan babban abin da yasa zamu yi bidiyon nan shine sanarwar da Seed suka yi za su shiga kasuwa 1 ga watan April. So wannan update ne mai kyau, kuma akwai abin da nake so in nuna muku na connection na Seed Wallet saboda sun nuna kamar mandatory ne. So bari in nuna muku sanarwar tasu a Twitter. Kamar da kuke gani wannan shine labarin sanarwar tasu, suka ce 1 ga watan 4 Seed airdrop. The listing date is locking, za su yi listing kenan, ma'ana daga yau dai kwana 10 kenan ya rage. So a ƙasa akwai tambayoyin da mutane ke musu suna ba da amsa, bari ku gani in nuna muku nan. Okay, nan wajen kun gani wani Lone Wolf Baby Wizard ko mace ce ta yi tambaya cewa is connection to wallet mandatory? Sai suka ba da amsa suka ce you need to connect to receive tokens airdrop. Shin tana tambaya ne wai connection na su wallet dole ne? Sai suka ce sai ka yi connection za ka karbi airdrop. Kamar da kuka sani dai abinda suke sanarwar a cikin ƙasa akwai tambayoyi da aka yi musu ƙasa, wani yake tambaye su yaya abin zai kasance. Suka ce a cikin satin nan exchanges za su sanar da listing din. To ba mu sani ba ko off-chain claim zai ko on-chain, ba mu san yadda abin zai kasance ba. Daga wannan amsar da suka ce mandatory, so shi yasa na ga ya dace in zo yin bidiyon nan. Yawancin mutane ton wallet suke connecting, ba su yi Seed wallet ba. So domin in nuna muku yadda ake connecting Seed wallet, so zan shiga Telegram dina. Kamar yadda kuka gani ina cikin wato Seed din. Zan yi baya in nuna muku yadda nake. In ka shiga Seed nuna ma nan, za ka shiga bangaren airdrop. Kun ga connect your Seed wallet, kun ga ba a connection na Seed wallet a wannan account na ba. To zan shiga, zai kai ni can wato kan web. Kun ga wallet da ne connecting wannan ton ce, wannan ta kasan nan wadda ta kare da 9ZO. Kun ga nan wajen Seed wallet ce za a connecting. So zan bude shi a browser, in na taba hukuncin hannun dama na je open in Chrome, zan bude shi a Chrome. Kun ga nan cikin Chrome ne na bar Telegram. So wannan connection din za ka yi, to amma bari ku ga me suke cewa. In ka zo za ka yi connected din, za a ce ka yi installing su extension, ma'ana sai ka yi extension kamar yadda na nuna muku a baya yadda ake yin extension a kamar web3 browser kamar Kiwi kenan ko kuma Mises. So bari ku gani, yanzu zan shiga Kiwi, misali nan ina Kiwi, kawai sai ka yi typing Seed extension wallet, Seed wallet extension, sai ka shiga option na farkon nan. Kun ga nan saman nan inda aka ce add to Chrome, nan wajen sai ka taba, sai ka ce okay. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ma ta gama downloading extension din, ta shiga. Yanzu login za ka yi da password naka na Seed, idan kuma baka da shi za ka yi creating. So yanzu idan kana so ka ga extension, in ka taba digo uku saman nan, in kai ƙasa za ga extension din ga ta nan ta ƙarshe Seed wallet. So yanzu nan wajen ƙasan nan za ka yi creating sabon password ne, ko kuma ka taba more option. Idan kana da password sai ka shiga import from passwords. Ni ina da passwords already, so zan je na dauko passwords ni na daga waccan Seed wallet dita ta application. So zan dauko passwords na, yanzu na copy passwords dina, zan sa su zan je next, zan yi creating password, zan je next. Wannan confirmation ne auto lock ko confirm transaction, kawai zan je next saboda ina so ne connection ne kawai. So abin da ya rage shine zan je na yi wancan connection din. To amma ka manta na saita wayata default kan Chrome dina, so akwai buƙatar in cire ko kuma in ƙara sabon connection a Kiwi. So bana so na ƙara, kawai zan cire shi, zan je setting din wayata. Kun gane bangaren application app management, wajen default apps
kun gane, kun ga browser nan zan cire ta daga Chrome sai in maida ta ita kan Kiwi. Kun ga na maida default browser ta kan Kiwi kenan. So zan koma kan Telegram. Okay, zan je connect your C wallet. Okay, to zan taɓa connect with Telegram ɗin sama. Saboda default browser yanzu ya tashi daga kan Chrome, so yanzu yana so login ne akan Kiwi. To sabon login zan sa lambar wayata ta Telegram. Za su tura confirmation kan wato shi Telegram ɗin. Zan koma Telegram ɗin in yi baya. To a homepage ɗin nan zan ga saƙon Telegram, kun gan shi nan. Zan yi confirming. Kun gani ko? To zan koma kan Kiwi ɗin. Kun ga yayi login ɗina automatically. Nan wajen ka kumanta cikin Kiwi ne, saboda in na taɓa nan za ku gani running in Kiwi. Kun gan shi nan running in Kiwi. So ina da extension already. Ina da extension a Kiwi, kun gani, na C wallet. Kun ganta ko? To yanzu kawai connecting na C wallet din zan yi. Zai connecting da extension din. So kun gani yanzu dole na shiga cikin extension din, na ga sakon da aka turo mu. Yanzu na fita zan je cikin Kiwi din, ainihin application da Kiwi din. So kun ga na ga shi wannan connection din, zan taba connect kawai. Kun ga na yi connecting din shi. To yanzu ina so ne confirming cewa connection din yayi. Ina so ne confirming connection yayi. Zan je cikin Telegram. Na ƙara shiga cikin wannan seed din nawa. Okay, zan ƙara taɓa wajen connect your C wallet. Yau kun gani yanzu wannan karan kun ga ya canza, ya koma link C wallet, ma'ana wancan abin da na taɓo yayi kenan. So zan shiga, zan yi confirming. So dole sai ka ƙara fita kuma ka koma cikin wato Kiwi din naka domin kai signing. Kun gane, saboda ita Kiwi ba ta redirecting gaskiya. Da Mrs ce tana redirecting, kuma kun ga Mrs tana da ɗan issue yanzu a Najeriya. Da Mrs ce da kanta za ta kawo ka nan ka sa kai wannan abu. Kun gane? So kaga yanzu sai ku koma can, za ku ga yayi. So kun ga wallet ita ta hau wajen. Kun gane? So haka za ku yi kokari ku yi daidai, saboda sun ce a yi to ya kamata a yi, kar a samu matsala. Ina fata ku ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku yi bige-bigen ku daidai gwargwado yadda na yi wannan bidiyon ku yi. Sannan idan ba ku gane ba ku yi magana ƙarshen bidiyon nan, insha Allah zan ba ku amsa da wuri. Sai an jima.